amma za mu so mu gabatar da shi kafin abin da ya saura kuma biyo ba sai dai fadalla na fi son te so shikenan maulana Dr. Mustafa ibn maulana sharan fadi ya ne mi da ni in magana akai biyo saboda haka insha Allah za mu fadi abin da ya saura. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد يوم مسلمي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته من أيها الله مدعوك كنسركي بوديا da muka halarci wannan wuri mai albarka zawiya mai albarka zawiyar babanmu malaminmu shehinmu Sheikh Husaini Ibrahim. Hakika wannan zawiya tashi ce amma hakikani tamu ce domin mudin nasa ne sunata yana tare da iyayenmu tun kafin iyayenmu su auren fari ba kafin a haife mu ba mu kanana ne a cikin dadin iyayenmu to kafin iya da shi da mahaifinmu kafin su auren fari suna tare tun lokacin kakanmu nanan saboda haka mu idan muna zancen gidaje ba anan mai duburi ba amma duniya dole mu lissafa da wannan gidan gidanmu ne kuma alhamdulillahi lokacin da mahaifinmu ya kira mu zai ba mu tariƙa da ni da wana ya aika mishi ya zo ya ce ina so yaran nan a yi musu izinin dariƙa a yau kuma kai za ka yi musu izinin dariƙa a madadina shi ya ba mu dariƙa muka karɓa kuma tun daga wannan lokacin in mun zo gaban shi zai wato rinƙa yi mana matashiya a kullum yana jaddada mana abin da ya bamu ba mu fara mu je gaban maulana Sheikh Ahmad Abdulfatih ba shi ya fara ɗaukan mu ya tafi da mu da izinin mahaifinmu ya ce ka je da su ya je da mu gaban shehi ya gabatar da mu lokacin da muka yi sauƙan alƙur'ani na farko za a yi saukar ranar laraba saura kamar sati wajibu ya ce ina so mu je da kai da yaran nan musan da shehi yara sun yi sauka za a yi musu kuma addu'a laraba mai zuwa muka zo ba na mantawa shi ya ce sun haddace ne sai ya ce amma ba su samu tamkini ba abin da mai ce amma ba su samu tamkini ba ma'ana akwai bambanci tsakanin ka haddace alqur'ani da ka zama mutamakki ne a ciki yanda wato in ka ɗauko ba ka faduwa irin abin da ake cewa ba su gangaran so ba mu san kina ba ne sai addu'a ce to Allah ya makana su saboda haka wannan gida wato albarkansa da falalansa a kanmu yana da yawa Allah Ubangiji ya ƙara ja mana kwanansa Allah ya ƙara amfanar da mu da shi Allah kuma ya ƙara masa lafiya Allah Ubangiji ya ƙara masa ɗaukaka muna gode wa Allah maɗaukakin sarki da ya bamu irin waɗannan iyaye waɗanda suke iyaye ne wanda duk wani zai yi alfahari da su domin iyaye su ne babban arzikin mutum
lokacin da masu karanta annaqai adabi Jarir da Faraddak suna da annaqai inda suka yi wa juna zambo. To Faraddak ya fito daga gidan Daraja da manyan iyaye masu tasiri da ma'afir, amma shi Jarir ya fito wani dan karamin gida wanda ya shahara da Marwata. Saboda haka duk sanda Jarir ya so ya yi wa Faraddak zambo, zambon sai sake komowa kansa, har Faraddak gana gaya masa ta ula'ika abai faji'ini bi mithlihim iza jama'atna ya Jarirul Majami'u. A wani waje ya masa zambo da cewa shi Jarir ai ba abokin gwaji ba ne da ni, ku da kuka fito a gidan Marwata, gidan marasa Daraja. Ya ce qaumun iza nabaha alkilabuhum unasun kanu li ummihim quli ala nnari. Saboda haka muna yau Allah godiya da waɗannan iyaye da waɗannan shehunai. Muna ƙara gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa mu a wannan waje domin sayyidul wujudi wa alamul shuhudi sallallahu alaihi wa sallam. Idan muka ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, a haƙiƙanin al'amari muna maganan zahiri, muna maganan gaibi. Domin a ƙarshe dai lamarin annabi sallallahu alaihi wa sallam gaibi ne ga kowa, saboda wani kogi ne wanda bai da gaba, bahrun la sahila lahu, bai da gaba, kowa zai shiga ne ya yi kundum-kundum ya fito, amma ba wanda zai ce ya kai ga gaba. Sannan kuma hatta manya ba su iya sun keta wannan haske sun wuce shi ba, shi ne hasken da ya musu banga-banga ya shiga tsakaninsu da mahalicci subhanahu wa ta'ala. To da haka shi ne alhijabu nuraniyyu al'azam alladhi la yuqrafu, ba wanda ya iya keta shi ya kai. Annabawa ba su keta manzon Allah sun kai ga Allah ba, a manzon Allah suka tsaya. Manzanni a manzon Allah suka tsaya, manya-manyan waliya a manzon Allah suka tsaya. Saboda haka ya yi ba kaka, ya yi banga-banga, ya tarko ina. In dai kana son Allah to ka same shi. Mai yuti rasul fa qata ba Allah, wanda yawa annabi nan biyayya to ya riga yawa Allah biyayya. Saboda haka da wannan manzo komin sa muka dauko, sai maga a ƙarshe dai gaibu ne, ba wanda ya san hakikanin lamarin sai Allah. Muhammadu lam ya'rifu ghayru ilahi, inda annabi Muhammadu ne to ba wanda ya san shi matukan sani in ba ubangijinsa ba tabaraka wa ta'ala. Saboda haka idan muka yabe shi, idan muka yabe shi, muka yi masa yabo, wannan yabo daraja ce a gare mu, ɗaukaka ce a gare mu. In muka yi masa salati, daraja ce a gare mu, ɗaukaka ce a gare mu. Shi kuma shaida ce a kan ya isa, shaida ce a kan ya isa a masa. Amma gare mu ɗaukaka ce, gare mu daraja ce. Kuma wannan ya sa kowace kalan ibada kake ba za ta cika ibada ba sai ta samu abu biyu. Na farko ta samu salatin manzon Allah, sannan kuma ta samu yabo ga manzon Allah, domin yabo daban, salati ma daban. Zan ba ku kissa a nan ƙasar, ba a wata ƙasa daban ba. An yi wani malami na Alƙur'ani, wannan malami in ya zauna darasu baya gama darasu, kullum sai an yi kwance saboda yawan masu darasu. Wata rana sai ya yi wani baƙo arifi waliyin Allah, ko da baƙon ya zo ya ce mishi kada ka dami kanka, ka sauwaka wa kanka, domin ni ba mai tafiya da wuri ba ne, don haka abin da ka samu ya ishe mu, kar ka shiga ɗawainiya da yawa. Sai ko ya masa masauki yana ba shi abin da ya samu. Da suka kwana ɗaya washe gari sai ce masa zan tafi,
yace a'a ba haka muka yi da kai kai da kace in bi a hankali za mu zauna kai ba mai tafiya ko za ka tsaya kace eh akwai dalili ajiya da dare manzon Allah ya same ni ana ce min don mai zan sauka gidan makiyinsa wannan malami na alqur'ani mai ba da darasu ya ji zafi ya ji mamaki yace ni gidana gidan makiyin manzon ce haka ya faɗa don haka kuma ya ce min kar in ƙara kwana yace to na yarda kuma ba za ka faɗa min abin da ba haka yake ba amma tun da Allah ya baka ka kai da manzon Allah zai maka irin wannan ishara ya sanar da kai ni kuma na roƙe ka in ka gana da manzon Allah ka tambayan min shi ne kuma me yanayi da na cancanci zama makiyinsa yace eh zan gana da shi yau ma da dare amma da sharadin ba a gidanka nan zan kwana ba zan je can bayan gari zan sauka in kwana a wajen da safe ka je ka same ni a nan ƙasar a kai fa ba wata ƙasa daban ba ne na gaya muku na ganin Borno ce ba wai maganan wata duniya ko a Damascus ko a Baghdad ko a Makka ko a Madina ba a nan Borno ne wannan bawan Allah ya bar wannan gidaje can bayan gari ya sauka ya kwana wannan mutum da safe ya je same shi ya ce mishi ka gana da manzon ta na gana da shi alhamdulillah na tambaye shi kuma ya ce kana sallah lokaci biyar ba ka da hidima banda karatun alqur'ani amma a cikin kayanka babu yabo babu salati ga manzon Allah shine dalilin da ya fassara ka cikin wanda ba sa son sa ku duba girman wannan magana sai wannan malami ce masa to da me kake ba ni shawara sai ciro alburda alburda ta Imam al-Busiri sai ya bude ya ce masa zan ma darasun ta in ya karanta baiti na yabo sai ya kuma maula ya salli wa sallim da'iman abada ala habibika khairul khalqi kullihim ya masa darasun ta daga farko har zuwa ƙarshe yace ka rike wannan wannan malami ya dawo gida kafin ayi darasun alqur'ani almajlisin hakantil alruya tsaye sai ya bude alburda ya fara daga amin tazakkuri har sai ya je ƙarshe almajlisin na masa amshi sai a rufe sai a fara darasa ba a kwance sai aka daina kwance sam albarkan manzon Allah yinin yayi albarka ba a kwance kuma almajiran sun karu kuma albarkan manzon Allah da albarkan yabo da salatin manzon Allah wannan makaranta sai zamanto duk wanda ya taba darasu a wajen yana tamakkuni alqur'ani yana zama ayar min ayatin lahi alqur'ani anan ka sana kai domin wani ziyara ce ɗaya daga cikin ayanu na mai ke bamu labarin yadda alburda ta shigo nan ƙasa ya bamu wannan kissa saboda haka abin duk da muke yi na alkhairi muna sadaka muna ziyara muna kyauta muna sallah muna kula da karatun alqur'ani wannan duk ba zai isa ba sai mun hada da salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mun kuma hada da yabo ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sannan uwa uba mu almajiran shauti jani wannan shine abinda ma aka san mu da shi abinda aka san mu da shi na gani abinan ƴan uwan mu da suka je fas shekara kaman biyar da suka da sun zo da littafi da yake tare da rasail wasiquna maulana shaka tijani wasiqun da ya rubuta irin murasala da ta faru tsakanin sa da almajiran sa da aminan sa haka a cikin wannan wasiqu sama da rabin su da ga duka sai ka ga shi tijani yana wasiya da fa akulafa da salatul fatihi zai alaikum bi salatul fatihi da ma ugulika sama da rabin wasiqu don yana cewa fa innaha tughni wala yustaghna anha salatul fatihi tana wadatarwa amma ba za a wadatu da ita to tunda ko mu almajirin shauti jani mu ne ashabu salatul fatihi lima ugulika ba mu da salati da ya kai wannan sannan kuma mu ne almajiran sahibul faidar radiyallahu ta'ala wanda ya zamanto khitam
na wato masu madihi yazo da littafi diwani wanda ya zama khatamu misik a cikin wannan diwani tikkarin abu na yabo sai da rufe shi wanda yazo bayan sa sai da nana ta abin da ya fara shi kuma yazo da abin da wanda suka riga shi ba su zo da shi ba saboda haka da salatul fatihi da karatun diwani da sauran littattafan mu na madihi masu albarka wadanda aka samu su da silsila sahihiya da albarkan iyaye da kakanni da shehunai wadannan mu rike su za su zama to mana jagora mu je mu bi inda suka bi mu kuma samu irin abin da Allah ubangiji ya mana alƙawarin sa na samun yarda na samun ainihin wato karbuwa na kuma tabbata akan manhaji sahihi manhajin da yake as-siratul mustaqim wanda muke roƙon Allah kullu ihdina as-siratul mustaqim wanda shine manzon Allah shine alqur'ani shine addinin musulunci shine tariqan maulana shaykh tijani radiyallahu anhu wa akhir da'awa ya alhamdulillah wa salamu alaykum.